Say on the bed. Jarar zama maulana Salihu sidiginka ba zai zama alkhairi ba. Gyara zama maulana Salihu sidiginka ba zai zama alkhairi ba. Ka gyara zama maulaya Salihu sidi shehikinka ba zai zama alkhairi ba. Sake kowa kama wanda za ya fitar da kai daga barna. Ka haske ya taho duhu ya yaye an kau da barna. Ga gaskiya ta fito magar ya cije ka can ka tsugunna. Ku dai ba ma cuta, ba ma cuta, ba ma cutarwa ginin ku kamar ba zai lastin ba.